Yau kaga 2000 nan daga sama 2032, dama ina da ragowar naira 32 a gurin. Ka gan su nan a nan gurin a wajen balance din nan, a nan guraren wajen balance din nan. In kana so ka ƙara yi ka samu irin waɗannan kuɗin da na san maka, za ka zo wajen wannan modin, ka shiga wannan modin sai ka tura sama. In ka tura sama za ka zo wannan supreme cash supreme din nan, wannan kenan cash supreme din nan. In ka taɓa shi haka, da ka taɓa shi ya buɗe maka, za ka jira shi gama wannan sacin ɗin banzan da yake yi. Yau yana buɗe maka nan guraren, a nan gurin zai nuna maka wata 2000, sai ƙasa kuma withdraw. To wannan 2000 ka taɓa ta, in ka taɓa wannan 2000 daga nan ƙasa ma zai nuna ma 500 ya wuce, ya nuna ma 1000 ya wuce, ya nuna ma 2000 ya wuce. To ya ƙara taɓa wannan 2000. To da ka taɓa wannan 2000 shikenan za su nuna ma inviting ɗin mutane da za ka rinƙa yi. In kai inviting ɗin mutane guda 8, to za su baka wannan 2000. Suna baka wannan 2000 da wanda za su cire ma wannan dan farin abun nan gurin. Sun cire ma wannan farin za su nuna ma withdraw. Kana taɓa wannan withdraw ɗin, kuɗin za su koma can wajen balance ɗinka. Zan ma bayani yadda za ka yi tura su a bankinka.